mutum ne ɗan uwanka yayi maka kyautar sai ta haukata ka, to ina ga ubangijin mutane mai karamcin duniya da lahira, alkarimul mutlaq. To shi yasa wani da kake ganin sa hankalinsa aljihunsa ya zamo saisa in ya dan daga wani lokaci ya dan yi lo, amma Allah in ya daga hai in ya tafi kenan. Wani da kake gani kullun kana ganin sa a sahun farko a masallaci, hakan ne ya dace da shi, amma in aka buɗa masa ya samu kuɗi wallahi ba zai zo masallacin ba. Wani da kaga yana ta azumin litinin da alhamis, ana haɗawa ne da azumi da tattalin arziki. Idan aka sakar masa ya san akwai abinci, akwai kilishi, akwai balangu, akwai soye, to billahi lazi ba zai azumin ba. To wannan yana daga cikin hikima ta Ubangiji subhanahu wata'ala, ya talauta waɗansu dan hikima, ya azurta wasu dan hikima, ya bar wasu saisa dan hikima. Inna rabbaka hakimun alim. To amma su Yahudawa saboda mahaukata ne, sai suka saki wannan barababiyar magana suka ce inna Allaha faqirun wa nahnu aghniya yadullahi maghlula, kuma su ce Allah yana da ɗa, Allah yana da mata. Duk yayi da suka yayibo su yaba wa Allah saboda rashin girmama Allah. Wa ma qadarullaha haqqa qadarihi. Shi yasa Allah ya ce